domin biyayya ibada ce. To Allah ya bautar da mu a cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Kana san Allah ya soka to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dakhilatun fi an-naw'i ath-thani min al-anwa'i ath-thalatha al-murattaba huna. Amma sai malan ya ware ta me yasa sai ce walakinnani ja'altuhu qisman li kathrati khilaf al-muqallidin lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace sai dai na ware ta ita ma na mai da ita kashi mai zaman kanta saboda yawan sabani da ake samu daga muqallidai daga abin da yazo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce wa mutum me yasa baka jilsatul istiraha, sai ya ce mai kaya a mazhabin mu ba a yi. To manzon Allah yayi, sai ya ce a to ai imamin mu ya san da ita tunda bai dauka ba ni ma bazan dauka ba. Ba za ka bi manzon Allah ban ka matsa malami ne, sai ya ce maka to ai mustahabi ce dan me za ka matsa mini ne. Yanzu ya sha alwashin ba zai bi ba. An fahimta jama'a? Kamar yadda kuka ji nake rera waƙoƙin nan haka,